Bello da Sayyida Aminatu haifan shugaba. Assalamu alaikum haifan annabi mun zo don gaishe da ku mu faɗawa kauni su san irin yaci annabi ke cici da ku har da Allah tun farkon zaban ku walidan annabi kun tsarkaku naga kauni kamar hankalin su baya wajen walidan shugaba. Makunna mu'azzibi na Qur'ani ne ya ambata hata na ba asa rasulan kowaye karyar ka karyata wannan hujja ce wata sai mai rabo ne zafa ya gaskata maki ko bai ga idan gani yayi asara nan har can gaba. Sayyida Aminatu ita ce wacce ta ɗau zatin shugaba wani girma ne ko matsayi wanda Aminatu bata haushi ba ita ce makonar mahaifiya ba za ni ware wacce da wacce ba duk isar wata ƴa mace ko martaba gaban ki ba ta daga kanta ba.